To ana dai tare da shirye-shiryen gidan rediyo na Garna Kowa Premier Radio kan mita 200.7 a nan birnin Kano. Minti biyu ya rage mu koma sashen labarai da al'amuran yau da kullum, inda muke fatan gabatar muku da labaran dare. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da Premier Radio gidan rediyo na Garna Kowa cikin zango na biyu da muke dab da karkare shi daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye da ke gida mai namba 5 titin Race Course Nasarawa GRA a birnin Kano cikin tarayyar Najeriya. Shehu Usman Salihu ke ci gaba da kasancewa tare da ku a wannan dare. Mace ta tsara nan miji daidai ne ba yawa bane ba. Shagwaba a gaban sirkai wannan ba wani abu bane ba. Tsara goran daurin aure ba laifi bane ba. Ligi na kudin ajiya wannan ba hauka bane ba. Sadaka da kudin adashi shi ba laifi bane ba. Me keke ka ne tirela ba ganganci bane ba. Akuya ta kashe zaki ba abun mamaki bane ba. Haka yayi kama da makocinka ba aibu bane ba. Kai da kyautar biliyan aki karba ba wani abu bane ba. Auren mata soja ta da kai da mujangara. Kashe wuta da fetur, wanki da ruwan batir. Komai ya zama normal, abnormal ma is normal. Wakar ma is a formal, formal not informal. So ayi komai normal, abnormal din ma is normal. Ayi datin yaron a aure tsohon ma normal ne. Yar aikin hajiya ta wuri alhaji ma is normal. Ka yadda 10,000 ka tsinci 10 naira normal ne. Ki sai da gonar ki ta gado ki ba mijin ya aure. Ya rufe muku kyaure, kai rikici ya kare. Da ɗaya da biyu aka lissafi dariya aka ce wai ba so ba in faɗa ma kai ma ka faɗa min kulatar juna ba normal ba. Hasada dama ba ta da daɗi ka bari na bari ba yawa ba harka ta snatching. In babu caring, to ai babu fearing. A siyar da waya a siyo sim card ba shirme bane ba. Bashin makaranta ranar jarabawa ba hana ba. Ya wa barawo in yayi sata ba laifi bane ba. Suna kwano a rasto. To da fatan ana ci gaba da kasancewa tare da Premier Radio gidan rediyo na Garna Kowa kan mita 200.7 a nan birnin Kano. Agogon mu ke nuna karfe 9 kuma zamu leka sashin labarai da al'amuran yau da kullum, inda muke fatan gabatar muku da labarai. Sai a gyara zama kuma a yi sauraro lafiya. Masu sauraro barkamu da wannan dare ga kanun labaran kamar haka. Tawagar APC karkashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu ta kai wa Danjuma Goje ziyarar biko. Gwamnatin Kano ta yi alkawarin baiwa bangaren shari'a ikon cin gashin kai. Daga ƙetare 'yan ƙasar Senegal 6,000 sun tserewa rikicin 'yan aware zuwa Gambia. To masu sauraro sunana Hafsat Nasir Umar dauke da cikakkun labaran na wannan lokaci. Wata tawaga mai karfi ta jam'iyyar APC karkashin jagorancin jagoran jam'iyyar na ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta kai wa sanata Danjuma Goje ziyara a gidansa da ke Asokoro a babban birnin tarayyar Abuja. Hakan na zuwa ne kwanaki biyu bayan tsohon gwamnan jihar Gombe